a misali yarki ce za ta yi aure, ta kawo miji, za ta yi aure, za ta aure wani wanda ta riga ta kawo shi, sannan shi wannan baya da kuɗi, sai ya fita zai je nemo ya kawo a ci, sai wannan mai kuɗin ya zo, mai kuɗin sai alkawari inda kuka ba shi ku aure zai kai ki Saudiya, sannan zai muku gida, zai siya ma mijinki mota, duk wani responsibility na gidanku zai dauka nauyin, kuma zai kula da yarinyan ku inda kuke so. Wa za ku ba mu a cikin wannan biyan? Tsakani da Allah kuma na dauka na ba talaka, saboda abin da yasa tambayen dalili. Me yasa? Shi kuɗi na Allah ne, in Allah ya so za su yi kuɗin da ƴan mijin nawa za su yi, shi ko mai kuɗin za ta iya aure shi wulakanta ta, dan akwai abin da yake manufa, akwai abin da yake so a jikinta, shi yasa ya aure ta. To am yaya kai kika sani? To abu da yawa gashi na yana faruwa muna gani. To special ga wannan kusa da ni. Okay. Shi wannan gwanjo yake siyarwa. Ba auren ke gaban shi ba. Okay, yaudara ne. Yaudara ne. Shi yasa nace ba zan ba shi. Ya ake gane namiji mai yaudara? To ai suna fitowa da siga kala kala. Kamar wani zai fito tsakanin shi da Allah yana son ka zai aure ka, amma sai shigo da siga zai bada kuɗin gaisuwa ko wani abu, yana bayarwa sai kuma ya zo ya tuntuɓe ya zo mu je shan askirin. To shan askirin, an taɓa shan askirin a gida? Ai ba shan askirin, dole ya an fita waje, to aka san abin da bala'in da za su yi a wajen. Ok, shi mai gwanjo amma ba haka yake ba ko? Anya wasan asirin aboye, wasan halin shi, tunda ba wai ka zauna da shi bane. Shi dai ma an je yana so tsakani ga Allah ne, to ya fito kawai ya turo magabatarsu. Ok, to za mu yi magana da shi bayan mu. To sai